13 students of Mass Communication Department, Aminu Kano College of Islamic and Legal Study, cordially invited to the graduation party. Dates 21st July 2019. Venue, General Hall Legal. Time 2 p.m. Inviters, kanu. Okay, to wannan ai takarda ce ta party. Benue zan je? A'a, ba haka bane. Wannan takarda ce ta party. Ake gayyatar. Kai ne kanu? Ni ne nan. Okay, to ai kai ake gayyata waɗanda suke karatu a bangaren koyon aikin jarida na makarantar Malam Aminu Kano Islamic law kenan, wanda suke fannin Islamic Arabic da bangaren boko yanzu. To su suke gayyata ka, waɗannan ƴan bangaren jarida ne amma suke gayyata ka fatin da za su yi ranar 21 ga watan Juli shekara ta 2019 din nan, wanda za su yi karfe 2 a katafaren hall din su wanda yafi kowanne girma ɗakin taron su na cikin makarantar. To yanzu shine za ake gayyata ka, za ka je. To tashi mu tafi. To ai sai gobe aka ce ma kwanan watan 21 ga watan Juli shekara ta 2019 karfe 2 PM, karfe 2 kenan na yamma. Ma'ana suna nufin Lahadin nan mai zuwa shine taron, kuma ba kai kadai ma ake gaita, kowa da kowa duk al'umma suna gaita su dan su zo wannan shagalin taron fatin da za su na kammala karatun su. Ka gane dai ko? To yanzu da Allah mai gidana babu wani, to mu tafi ɗakin kamar dan Allah in kai kwana. Wa ni a ina na san ka? Ta ina na san ka? Yanzu gari da ba yarda in kawai in dauke ka in kai ka ɗaki na. Zan dai raka ka gidan mai unguwa, kawai mu je dai in kai ka in ce bako ne kai. Kuma da Allah ni ma fa zan je fatin nan. In ka tashi a gidan mai unguwa ni ma zan je fatin. To shikenan. To Habibi da Allah da Annabi mu tafi ɗakin ka na je. A'a, gidan mai unguwa zan kai ka, yanzu mu tafi gidan mai unguwa kawai. To mu je gidan mai unguwa. Why you dey bleach up your skin? Kilo de tambora.